tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Rabbi ya ilahi da kai nake so na tsara wake. Taimake ni jalla Ubangiji Rabbi bana haske. In yaban masoyi abin nufi Rabbi bana haske. Sayyidi Aliyu nake nufi in wa baitukana imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Rabbi yau salati ga annabi shugaban ma'aika. Sayyidul wujudi Muhammadu wanda shi ka aika. Rabbi sa sahabbai da alihi wanda sun biyo ka. Rabbi sa masoya nabi ɗaye Muhammadina imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Sanda shehu Tijjani jarumi ɗan gidan ma'aika. Shugaban waliyai jinin ma'aiki ina ta sanka. Taimake ni shehu domin ma'aiki abin nufinka. Ya uban Habibu ka bani haske a da'irarka imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. bara na je sannukan na kai da mai gidana. Shugaban masoya na bi ɗaye farin cikina. Shehu Barhama jarumi masoyi uban gidana. Shehu taimake ni cikin yaban nan ka haskaka ni imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Assalam alaika da sallamata nake nufinka. Shugaban mazaje a da'irar shugaban ma'aika. Mai gidan Batula abin nufi ni ina ta sanka. Taimake ni sidi domin rasulu karin cikina imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. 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 tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. babu wanda ya kai ga ya imamu gurin ma'aiki. Imamuna. Ta wuce sanin masana imamu aya saraki. Imamuna. Shi da bai da tsoro imamu ya za a ce da raki. Imamuna. Ta wuce kwatance imamu zaki gurin ma'aiki na biyuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna.
annabi Muhammad Rasuli ya ce gaban sahabbai shi ya zama birni ga ilimi kun ga babu baibai shi imamu kofa ga annabi shugaban sahabbai dan aka ina so ka bana haske na iliminka imamuna tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna sayyidi aliyu baburin alhassan husaini imamuna sayyida batula salam alaiki ina da sanki in wuce tunani da hankali dole an rike ki sayyida ki bani dan sayyidi ma'aiki don kuke ake bi a samu haske a da'irarsa na biyuna tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna sayyidi aliyu baburin alhassan husaini imamuna ya imamu dan martabar ka domin isa na nana dan imam Hassan dan Husaini domin isa na nana ba ni dan mutuncin Rasuli ɗaye farin cikina na wuce duk jalala domin isar Fadima Batula imamuna tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna sayyidi aliyu baburin alhassan husaini imamuna ni anan nake so na sanya aya a fitikana wanda na yi wa shugaban mazaje abin nufina sayyidi aliyu uba gurin alhassan husaina amshi baitukan nan imamu dan shugaban ma'aika na bina tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna sayyidi aliyu baburin alhassan husaini imamuna abba kausi shine ya zama suna da lakabina dan garin kaduna a can nake kunji yan uwana dan fitar rasulu na biye ɗanye farin cikina wasalam alaika da sallama zan tsaya gabanka imamuna tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna sayyidi aliyu baburin alhassan husaini imamuna tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina sayyidi aliyu uba gurin alhassan husaini imamuna tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina imamuna